domin samun daɗaɗɗen waƙoƙinmu ko kuma bidiyo namu. Kai subscribe da wannan channel za ku saurari waƙar auren Usman da Sa'adatu tare da Mubarak Mubi yariman mawaƙa. Ku sha saurari lafiya. Auren soyayya an daura Allah yayi, diga Usman ango Sa'adatu ce ta zan amarya. Auren soyayya an daura Allah yayi, diga Usman ango Sa'adatu ce ta zama amarya. Allah mai kowa mai komai shine na sa farko, na roƙo ya Allah Yau auren soyayya, ka iya mini ya Allah. auren soyayya, Na zo waƙar aure, yau auren soyayya, auren soyayya, auren soyayya, ga ango ga amarya, auren soyayya, ga ango ga amarya mun yi murna ta aure. auren soyayya an daura Allah yayi, diga Usman ango Sa'adatu ce ta zama amarya. Ya Allah ka lunga salati, Aure, kun annabi abba na fati, ya aure, idan shi ko mu muke yin salati, aure, ka roƙi annabi yayi salati, kun su amarya da ango a wurin su yayi kyawu. auren soyayya an daura Allah yayi, diga Usman ango Sa'adatu ce ta zama amarya. Na ga amarya ta ci ado ta yi haske, ta sauko lalle a kafarta tana ta kyalle, ba wanda za ya bushe ta ita amarya, domin fata haɗu kunga ta babu ƙarya. Allah ya sa albarka baɗi sai mu ce suna. Auren soyayya an daura Allah yayi, diga Usman ango Sa'adatu ce ta zama amarya. Yare iye na naye, na ga ango yana ta rawa, ga abokai na ango sun fito suna takawa. Wai ina kawaye na amarya su ma suna juyawa. An yi aure na kauna, Sa'adatu yau ta zama amarya. Auren soyayya an daura Allah yayi, diga Usman ango Sa'adatu ce ta zama amarya. Shawara za na baka ango riƙe amarya, Auren soyayya, ciyar da shan amarya, auren soyayya, sutura da lafiya amarya, auren soyayya, ka riƙe kaji ango, auren soyayya, auren bukin ku ba kan zo. auren soyayya, Ni ma na ci na sha, auren soyayya, ni ma mubara mai waka, na yi addu'a ga wannan aure na so da kauna. auren soyayya an daura Allah yayi, diga Usman ango Sa'adatu ce ta zama amarya. Ango ga ƙarin shawarata, idan Allah ka riƙe matarka, babu faɗa amanar ta ka ɗauka, ta bar danginta ta zo gunka, ko ta yi ma laifi ba duka, in ka riƙe hakan aljanna za ku. Auren soyayya an daura Allah yayi, diga Usman ango Sa'adatu ce ta zama amarya. Sai jinjina wurin uwa gun amarya, Hajiya Rukayya mun shaida baki karya, yau ne bikin diyar ki Sa'adatu amarya, na yi gaisuwa wurin ki maman amarya, mama ta ango zan gaida sannu giwa, ka kalli zanar ida san ban tsaya ba, da ce uwa ta ango baki gazawa, ka kalli sannin ki uwa ga ango, sai yayanin amarya ga gaisuwa ta, sai abubakar na gaida ga gaisuwa ta, Mansur za na gaida yayan amarya, sai Usama za na gaida yayan amarya, dukkansu sun taho murnar an yi aure. Sa'idu za na gaida ga gaisuwa ta, Uzaifa za na gaida ga gaisuwa ta, Mutaka za na gaida ga gaisuwa ta, Sawidi za na gaida ga gaisuwa ta, sai Sani za na gaida ga gaisuwa ta, sai Sayyidi ayo kai ma za na gaida, sai Tukuri ayo kai ma za na gaida, Anti Salamu ke ma yau za na gaida, Anti Sule ayo ke ma za na gaida, Anti Sadiya ke ma yau za na gaida, Anti Maryama ke ma yau za na gaida, Anti Aisha ke ma ga gaisuwa ta, Anti Saratu ke ma ga gaisuwa ta, Anti Diya a yau ke ma za na
gaisuwa ta. Kannin amarya zan gaida da gaisuwa ta. Hajar zana gaida kanwar amarya. Hajar zana gaida kanwar amarya. Balkisu zana gaida san babu karya. Balkisu zana gaida kanwar amarya. Suwaiba zana gaida ga gaisuwa ta. Sai Ubaida zana gaida kanwar amarya. Sufiyanu zana gaida ga gaisuwa ta. Awwal zana gaida ga gaisuwa ta. Mansur zana gaida ga gaisuwa ta. Yannin ango a yau su ne zana gaida. Anti Lami a yau ke ma zana gaida. Anti Asabi ke ma ga gaisuwa ta. Anti Meros a yau ke ma zana gaida. Kalle na ango su ma yau zana gaida. Mariya Fa'iza yau ga gaisuwa ta. Zainabu zana gaida ga gaisuwa ta. Sai Uwani zana gaida ga gaisuwa ta. Sai kawayin amarya ga gaisuwa ta. Sai Zalli zana gaida ga gaisuwa ta. Maryama zana gaida ga gaisuwa ta. Sai Rahmatu zan gaida gaisuwa ta. Sai Hindu zana gaida kawar amarya. Aisha zana gaida kawar amarya. Dutse ba zana gaida ga gaisuwa ta. Sai Asuma Ubiya ga gaisuwa ta. Balkisu zana sanya ga gaisuwa ta. Kun ji kawayen amarya na ta murna. Auren soyayya an ɗaura Allah ya yi ga Usman Ango Sa'adatu Ottawa TV Channel.